Amma da to me yake damuna ne ina ganin ki sai na ji wani a cikin birnin zuciyata ni da kaunar ki ta shiga cikin raina kauna soyayya ce wallahi ina ganin ki naji ina kaunar ki ina son ki to ne na riga uku wani irin kauna tsofai da kai ne zan yi da kai ina uban ki ana ke da ke ganna haka fa wai ba uban bane rayuwa ce fa ta kawai ta jawo na ke ganna abu kadan nan fa ba wai tsohon ba ne ɗan shekaru na guda nawa ne ya tsula mu ba da ni ba tsofe da kai na zan kai ka ai ni ba sauri na can kike gare in gaya maka daga birnin ya zo ni shi da sauran na ne bin da kai tsofe da kai ya na san da ci bare ya bawa na kasa ga to ban da abunta ai ba tsofe ba ne ɗan shekaru guda nawa suke rayuwa ce ta kawai ta mai da mu haka Allah ya sauke akwai wata gaddama a garin gaba ɗaya kowa su an je aure amma ita ta ke ko munafunci da kuke yi bala'i kika fata mana an fasa muku ni abin da aka yi mun je mun kai Allah ya mun ga ba wai mana gandawa ka zo in saka kuma wannan ni ce kana kuma mun ga gandawa kun ba ku fada gidan nan ku nuna bi mana gandawa baban zamana ga wannan yarinyar kin shigo gidan nan a guje kin shiga daki menene ya faru kika shigo daki a guje kayan kuma a jike kina canja kaya ko ma yau kin je kin janyo min magana ne da kika saba janyowa saboda ke ma ki bari na zauna lafiya wallahi ba ko ɗayan da lafiya da lafiya kuma da lafiya yau ko ni kike tafiya da kike an biya mu na ba inda za mu je wallahi sai an biya mu tulon barki ce mu gani ha ina jin ku wace ce ta fasa muku tulon gandama kai me muna kuke cewa wani ɗauki ɓata mata suna ga suna da ma fitin ka mata ga suna to in ji yarinya ta ƙara faɗa an tsine duk yadda ta ƙara faɗa da baki na wadan ta tsine mata garin nan waye bai san sunanta ba me mana gandama ina an sharara miki kafin na sharara miki kawai ha kun ja irin ƴaƴa na haife ku a cikin gida ku zo kuna magana kuna ɗaga min gida kuna hararata kuna mummu da tsakanin baki saboda tsabar rashin kunya saboda ƴata mai muna saya muku abu mun banda fitsara da rashin kunya irin na zamani ni dai ƴaƴan nan ba ku so kalli irin ku mun fitsara kuma rashin kunya ba haba kun takura yarinya a cikin gari kowa da inna ki shiru inna na raka ta har in ga miki ina bi su can sai ma ba ki ga mun sai ta rauni kin gani nan ɗinta sai da ya fadi ba na son kina faɗa mai muna amma yau kin yi min daidai kin yi daidai ka je ka dake su amma kar ki ƙara ni daidai amma kar ki ƙara ga ran mun ga faɗa inna yanzu haka ba da keki kuma ba sai tare miki ba mai tace riba ta in kike yi ba ta da wani riba kuma muna ba da keki babu wanda zai zo gida da ke ne muna babu wanda zai zo gida ya min komai shi kira ni ko barin ci abinci ko Allah nake albarka hai ikon Allah mana gandawa Maimuna ta kai baka kwalliya ta yi mai kyau wallahi kwarai da gaske baka kwalliyar ruwa ya mai ta wallahi ko ne da maganin zaki ta ya wallahi kwalliyar ka ta yi ko bude za ta yi ni kina ganin ki sai sakace kike ki kamar kin ci dankalin turawa ni faru gahiya na ci gahiya gahiya obiri ita ni gama ki da ke ko da gahiya don Allah ba naman ta daɗi har ƙahin nake taunewa yanzu naman gaya daɗi ne da shi ai goma ta gida muka taratara muka kama ta kawai muka gahe wallahi tunda kika ce yana da daɗi wallahi ni ma ina ci ina nawa mun cinye baki san min ba kai to tunda haka ne Maimuna kina ko shan gahiya ko to kin ga butsotsuwa ko wallahi gahiya hana mu ajiya mata takan sace mana daddawa da sace mana kalwa da sace mana kimba duk abin da mun ka aje su wake su riɗi zuwa yanzu sakewa ta kai saboda haka tunda ya tsaro ne take in Allah da ne ko ina kawowa in baki ko
kudin sadakin ki ko sai in kawo da yawa. A kudin taɗi dai. Taɗi? In za ka zo taɗi sai ka taho da gafiya tunda ba ka kawo kuɗi. Kenan. Ni ko kwando ne ma zan ci. Diba gobe in Allah ya kai mu zan tafi murya wurin Malam Abdulaziz dan uwana ne malamin makaranta cica ne. Shi ko ya san inda gahiya take tunda malamin makaranta yake. Ita ko gahiya cikin makaranta ta yi kowace girma. Kuna ci alli. Malam na murya in Allah da zai bani gahiya kamar 12 in kawo miki. In so sai da yi ciniki cikin kudin sadakin ki. Kuɗin zance da ai an fara zance guda kenan. Guda kenan. Kan wannan. Ta to mai mana baki kawo muku dan warwaro. Babu. Allah da dan taimaka. Babu. Dan warwaro din. Babu. Kai mai mana ko talaka ko ne? To yadda dai ka gani. A'a to in ba maka ci ba kawai duniyar ga a ce ba tike zai zo wanka zan je in ke di ba tike ba wallahi ko ke ba tike ba wallahi ko tike na kai tiken ma naka kawowa in kawo kofar gidan ku in ya taho in daure shi jiki ne mu ga wanda za a yi ba tike ba kai tiken banza wa tike yo ko da kuma yake ba tike ba ya yi karhina ne tike ma da aka daura awaki jiki ni ku ganin laya lau malamin makaranta nake limami kuma malamin allo sha wannan ke wallahi inda saniya ce da ko a kafa sai an ci riba Allah inda saniya ce ko a kafa sai an ci riba bari na saboda rai limana gandawa tsaya ki saurare da ki ji ba wai fashin baki zan miki ba magana ce zan gaya miki gaskiya ko ki ji ko kuma ranki ɓaci kin ga wannan sakarcin da kike yi kin ga wannan shikancin da kike yi ya ishe mu ya ishi kowa garin nan in baki hankali ba ki nutsu ba to zan miki abin da ranki baya so zaki ga rashin mutunci malam ita ba wannan yarinyar faɗan da kake yi mata ko ba za ka yi asarar faɗan ne da yawun bakin ka dan ba ji za ta yi ba babu abin da za ta ɗauka gara ma ka haƙura ka adana magana da wannan ba ji za ta yi ba gara ma inda ka san kana da bango magana yau da mu kaɗai ma kika dama da sauƙi to kowa kin dame shi a garin nan kowa kin ishe shi to barin ga mu idan ba za ki ba zan daka ki a gidan nan ƙasa da ki to ne ba ko me ne da Allah ni me ne haba da an tsare ni au mu muka tsane ki ma ba ke ki ko mu tsane ki ba tsane ki ake ba jawo mana magana ki a cikin kowa magana idan kika jawo magana mutum ba take dawo ba kaunar ki ba take ga ke kuma ina magana da nake ba ina da kyau bane da ake tazance na ko ba ku sani bane wai a ina can a'a an tsane ni wannan yarinya a gidan da aka kai ta yayi anan ta samu wannan matsala gidan Yakubu ba ita anan ta samu matsala gaskiya ka mu ba ka yan mu muka haife ta tarinya sai ka ce mun yi fatanki kuma ba fatanki muka yi ba dan kina da yau shi sai ki dinga jawo mana magana kuma a wajen ma ki zo gida kina harare mu kina mun kuɗa mana baki billahi azin kai ki ga wannan girman naki babu abin da zai hana daka ki wallahi in tuba shi ta duka to ke inda ke ba ke kika haife ni bane dan ni na da ki za ga miki kuna ta min wannan abin ni na ga dan ni na da ki ba zan ga miki gaskiya ba shike ba za ga miki gaskiya ba ki kafi ba za ga miki gaskiya ki kiyaye ni wallahi ki fita ido na a rufe malama ba ni waje kun saka ba shame ki shara ki ba ni waje to ina zan shiga to yawwa gani kun ce kuna nema na yan albarka a yau wato likita na'am abin da yasa na kira ki wannan bayan Allah da kike ji kike gani da Allah ina so ko in dai ba ta da lafiya a cikin gidan nan ki inga duba ta kina duba min lafiyarta saboda in san halin da take ciki kuma karki damu da maganar biyan kuɗi ko nawa ne ki mun zan bayar zan biya ai ba ta da lafiya wannan da ganin ta ba ta da lafiya duba kuma tukanta cincin ne a ciki fanke sai an cire shi ina ba ta haɗe magunguna so 1 so 2 so 3 insha Allah za ta koma normal kuma wallahi ai tunda dai zaka biya ai ba matsala za dai ka biya ko nawa ne to zan je in maka list in rubuto maka duk abubuwan da za a siya da treatment da allurori da komai da za a yi mata zan rubuto zan baka ka kawo kuɗi in tafi in je in har haɗo ta samu lafiya kai ma za ka fi jin daɗi ranka dai ke kuma in kun gama tattaunawa bari in shiga daga ciki ki zo ki samu in gane me yake damun ki dan baki da lafiya a dama wannan zancen bai kamata ki yi anan ba dan zai ki Allah baki lafiya za ta shigo ko nawa ne dai kace za ta shigo ko nawa ne to a ba wai dan nace ko nawa ne ki kafta min kuma kuɗi da sai ba ai kai da gida kai da mai gida ko nawa ne dai ko raga ne ma aya kuɗin abin nan a'a
kuɗin ka haya. ba ni kawai wannan ran da na ga dama sai in baka To ba da mu. yau Kai, kaga, ni ba matan nan kawai ne ta faɗa maka ne lafiya ta ƙalau. Da kuɗin nan da zaka dinga bata kwara ka siyo min shawarma da biza dinga ci ina murmurewa. Shikenan. Fakat an gama. Ba dai iya wani kike so ba? An gama. Yanzu bari in je ko dan abu ne mai dan sanyi a kawo miki ki taba ko? Eh. Ko in baki ajiyar wannan a kai, kar ki soke wani ki. Ka kawo A kar ki kara wani kuɗi ke. Mun barna.